biredin nan ba karamin dadi ba ko a cikin azumi ma za mu ci mu sha mu koshi. Malu ka yi ni lafiya. Damuwan in malam ya sani. Kai. Malu a yi ni lafiya. She is not. Wani yana min maganan nan. Malu a yi ni lafiya. Ban ji ba. Zan ci gaba da biredi na. Yammaci bai zo ba ka fara cin biredi Malu. Yanzu an jima ba ka fito sallah ba. Ban je ba tukuna. Samun biredin nan tukuna. Ai ana zuwa sallah da. Bana na gan biredin. Saya malam. Bari nan gusa. Yawwa. Ya kaman biredi a wannan azumin. A zaɓi yake. Ruwan kwalman fa. Bana wara. Lemu To ba matsala shawu. Malam bai ya kama ruwa. Amma kar ka sha duka ba na mana kenan kar ka sha duka ba. Insha Allah ko nje jama malam mun je bude baki an jima ce kai mun ci biredi ne ni da kai ba mu yi azumi ba. Amma ka san zunubi ne ai mun fada. Mun fada kuma zunubi a haka yanzu ma ka riga ka kare ta